Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da waɗannan zafafan fina-finan da kamfanin Sultan Film Factory suke sallata muku. Fina-finan su ne kamar haka: akwai Dabba, sa'annan akwai Sarkin Faɗa. Waɗannan fina-finan insha Allah za su kasance available ko in ce za su fito ranar Lahadin nan mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ga masu buƙatar su kalli waɗannan fina-finan akan lokaci da zaran sun fito, to sai ku ɗauki lambar wayar mu da take kan sikirin ɗin fastocin ku yi mana magana don ganin mun sanar da ku ta yadda tsare-tsaren shiga group ɗinmu na VIP yake, wanda group ɗin shi ne wanda a iya shi kaɗai za ku iya samun dukkanin wasu fina-finai waɗanda suke fita akan lokaci da zaran sun fita. Sa'annan idan wannan ne zuwanka na farko kan wannan YouTube channel namu, to kai mana subscribe sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shirye. Hallau dai ina ƙara sallata muku group ɗinmu na Algaita Films, wanda muke ɗora fina-finan Algaita kawai a cikin group ɗin, wanda duk wani fim na Algaita da kake buƙata da yarda mai duka za ka same shi a ciki. Sa'annan HD mai kiliya za ka same shi. Sa'annan idan kana buƙatar series ne na Hausa ko na India ko American tape, to shi ma za ka iya ka ɗauki lambar wayar mu sai ka yi mana magana domin ganin mun samar ma dukkanin wani fim da kake da buƙata. Mun gode da ziyartar shagonmu M Star Creation for Download ta ku ce masoya. Muna godiya 100%.